Bismillahirrahmanirrahim. Masarautanmu kashi na 14. A cikin jirgin saman Asma mai zuwa Maiduguri a first class seat, lokacin da waitress ta kawo abin motsa baki, kasa cin komai ta yi saboda ta kasa sakewa da yanayin da take zaune a gefen Yarima. Ga kamshin turarensa da ke kara hargitsa ta, shi ko yayi amfani da wannan damar wajen kare mata kallo, kallon da bai taba yi mata ba, dan har ya zarta ka'idan musulunci, dan kallo ne irin na ƙurilla. A zuciyarsa ba abin da bai faɗa ba, wanda daga shi sai ubangijinsa ne suka sani. A zahirinsa kuma kamar ba ita yake kallo ba. Bai fi minti 10 ya rage su sauka fa Sa'adatu ta fara jin amai na taso mata, sakamakon wani iyamuri da ya gifta ta yana warin kashi irin na maza. Ai kuwa tana yin ƙurawa don ta tashi sai amai yake laye a jikin Yarima Sagir. Ba su da yawa a first class seats din, da haka sai hankalin mutane ya dawo kansu. Sa'ada ta hau zazzara ido cikin tsoro. Bakinta na rawa tana son furta ban haƙuri, amma kalaman sun ki fitowa. Amma ga mamakinta ko a fuska bai nuna kyama ba. Wani irin kallo yake mata yace, sai kin goge min shi tas. Ta yi na rai da idanta kamar za ta yi kuka, don damu abin da ta yi masa. Dan Allah ka yi haƙuri in kuli Yarima, ban yi da sani ba. A gundare ce da ita, na ce kin yi da sani ne? To ka yi haƙuri don Allah, ba zan iya goge maka ba. Suna wannan jayayya ne sai ga waitress ta zo don ta gyara wajen. Tana yi wa Sa'ada sannu, don azatanta ciki ne da ita. Kasancewar kayan jikin Yarima riɓi biyu ne. Ta saman kamar jabba take mara nauyi, akwai jamfa daga ciki, yasa ya cire ta saman. Sa'ada ta yi masa ta ɗauko turarenta a cikin jakarta ta miƙa masa. Karba yana jujjuya shi a hannunsa. Ita ma Fulani ce ta bata. A tunaninta zai buƙaci turare tunda ta yi masa kayan ƙarni. Me zan yi da turaren mata? Ka fesa saboda ƙarni. Ta faɗa kamar za ta yi kuka don damuwa. Ta rasa da bakin da za ta bashi haƙuri. Miƙa mata turaren ya yana dubanta ta kasan ido ya ce a hankali. Me kike tunani idan matata ta ji ƙarshen turaren ki a jikina? Sa'ada ta rintsa ido ta ce, ni fa ban yi da wata manufa ba, don ya kashe karnin aman ne kawai. Idan kuma ina son karnin aman ne fa. Kallonsa ta yi da buɗaɗɗun idanuwanta. Mamakinsa ya bayyana ƙarara a cikin idanuwanta. Ba jamawa jirgin su ya sauka a Maiduguri. Motocin askira Emirates har guda 5, manya da ƙanana suka zo tafiya da su. Da fadawa da dogarai cikin uniform ɗinsu na masarautar. Da mota ɗaya suka yi amfani. Kasancewar motar babba ce sosai ƙira Formatic, mai ɗauke da kujeru 8, ba kujera ɗaya suka zauna ba. Sa'ada na daga kujerar baya, Yarima kuma na owner's side. A haka suka ɗauki hanya askira. Ji take kamar ta yi fuffuke ta ganta a ɗakin mahaifiyarta. Har suka zo askira bacci take, wanda a jirgi takura zama kusa da Yarima bai bata damar yi ba. Ana buɗe musu mota ta fito da Azama bata jira fitowar Yarima ba, wanda tun shigo wasu askira ta ga komai nasa ya canza. Saukin kan nan nasa da annurin fuskar Sadi ya tafi, ya juye ya rikide ya zama cikakken Yarima. Da gudu ta karasa unguwar Fulani Bilkisu, ko jakarta bata ɗauko ba sai biyo ta aka yi da ita. Da Zara ta fara yin tozali, suka rugo suka makalkale juna. Zara na tambaye ta me ta taho mata da shi daga Abuja. Sa'ada ta shafa fuskarta tana faɗin, komai ma sweetheart. Fulani ce ta fito daga shigifarta, cikin wata iri kyakkyawar shiga ta alfarma. Ta tsaya daga bakin kofar tana kallon su da murmushi a fuskarta. Kamshinta ne sa Sa'ada ta lura da ita. Ta ajiye Zara ta kwasa da gudu ta rungume Fulani, sai kuma kawai ta fara hawaye. Fulani ta ce, yau nake ganin sakarci, me kuma aka yi na kuka? Ko suna miki wani abu ne? Ta girgiza kai tana faɗin babu komai, kukan farin cikin sake ganin ki nake yi, watanni 6 ba kwana 6 ba. Fulani ta ture ta daga jikinta, jin takun ana shigowa. Fanna ce ta taho dauke da abinci a makekin tire ta ajiye a dining. Tana murmushi ta ce da Fulani, Allah ya taimake ki yau tare na haɗa muku abinci da uwar ɗaki na, don Allah ku ci tare. Sa'ada ta sa dariya cikin jin daɗi tana kallon uwar tata. Fulani ta gimtse fuska ta ce, Fanna yaushe na koma abokiyar wasanki? Fanna ta yi na rai da ido tana murmushi ta ce, Allah ya ja da ranki, alfarma ce muke nema. Wata 6 cib ba mu ganki ba. Ba wanda ya gaya Fanna Sa'ada yar Fulani ce ta cikinta, amma ta daɗe da fahimtar hakan. Yadda aka yi ta sami yan ne kuma bata sani ba. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fita. Sa'ada ta yi wata iriyar sufa ta tsane jikin Fulani, saura kaɗan ta kada ita. Zara kuma sai dariya take musu. A haka suka ci abincin su uku cike da begen junansu. Tana gama ta yi wanka ta sauya kayan jikinta zuwa marasa nauyi. Ta ɗauko wayarta ta kira Sa'id. Yana ɗagawa ya ce, Sa'adatu, ya kwana biyu kuma ya hutu. Ina fatan kina bita physiology textbook din nan. Sa'ada ta ce, ni yanzu ma bana Abuja ina garinmu, ka kyale ni in huta da wani karatu. Ina tare da uwata rabin raina. Sa'id ya murmushi ya ce, sai na zo askira kawo gaisuwar neman iri. Sa'ada ta yi tsaki ta ce, Allah ya sauke in yi saurayi da classmates ina. Wani dan yaro da kai. Ni dinnan da kake gani matan manya ce in ji Fanna. Dariya sosai Sa'id ya ce da ita, me yafi ka auri yaro sabon jini kamar kai? Ya sa ka dariya kai ma ka sa shi. In ya ga dama ya goya ki ta zagaye gida da ke. Sai ganin Fulani ta tsaye a kanta.
ba karamin firgita ta yi ba da yanayin da ta gani akan fuskarta. Da ya maza ta kashe wai ba tare da ta yi wa Sa'id sallama ba. Tana zazzare ido na rashin gaskiya. Ke da wa kuke waya? Fulani ta tambaya, fuskarta babu annuri. A tsorace ta ce, dan ajinmu ne kawai. Fulani ta juya bata ce komai ba. Sai dai sosai ta so ta yi magana. Amma tana gudun kan tsananinta akan Sa'ade yayi yawa, ta zo kuma tana boye mata sirrinta. Sai da ta kai bakin kofa sannan ta ce ta tafi wajen Askira maka da ya neme ta. Rami ne mai tsananin zurfi, wanda baya iya hango ƙarshen sa saboda zurfin sa. Ya leka cikin ramin saboda ya jiyo kamar muryar Yarima yana kuka yana neman taimako. Bai ga ta inda ta bullo ba, sai kawai ganin ta yi a bakin ramin. Tana rike da igiya mai tsayi. Tana zuwa bakin ramin ta jefa masa igiyar ta ce, "Kama ka fito da izinin Ubangiji." Bai ga fuskar ta ba saboda ta sunkuya ne a bakin ramin. Gashin kanta ya sako ya rufe mata fuskar ta ga baki daya. Sai da ta yi magana sannan ya shaida muryarta. Bajimawa ya ga ta kama igiyar tana janyo wanda ke ciki, har ta fito da shi tsaf. Yana fitowa suka rungume juna suna hawaye. A lokacin da ya samu damar ganin fuskokinsu gaba daya. Sa'adatu ce da kuma dan lelansa Yarima Sagir. Kamar an warware masa baccin da ke kansa haka ya farka firgigit. Misalin karfe 2 na silisin dare. Lokaci ne da aka tabbatar mafarki yana iya zama gaske. To ko me wannan mafarkin yake nufi? Sa'adatu ce ta ceci Sagir? Ba dan babu kyau bayyana mafarki ga wani ba. Da ya nemi limamin Askira ya gaya masa mafarkin da yi. Duk da haka a nasa hankalin ya fahimci kamar wani hannunka mai sanda ne Ubangiji yake yi masa. Wanda yake nufin akwai wani babban al'amari tsakanin Sagir da Sa'adatu, kamar yadda ya so hakan ta kasance a baya. Bisan san da ya sa hannu ya so matashin Fulani Bilkisu da ke bacci sadidan a gefensa ba. Ta tashi tana yamutsa fuska tana mutsitsike ido. Ya ce da ita, "Bilkisu buɗe idon ki dube ni." A yanayin da Askirama ya magana cikin rauni ya sa dole ta watsake. "Lafiya Askirama? Lafiya gatan mara gata? Lafiya giwa Askira?" Ta faɗa cikin tausasa murya. Mai Askira ya kama hannayenta duka biyun ya rike cikin nasa. "Alfarma nake nema a wajenki irin wadda ban taɓa nema ba. Ki bani Sa'adatin aurawa Yarima a gobe." Fulani Bilkis ta ji magana ne kamar sauka a rada a kunnanta. Kwakwalwarta ta kasa lissafa maganar yadda ya kamata, saboda wani irin abu ne da bata taɓa tsammani ba a rayuwarta. Ba ta ƙin Yarima, dan jinsa take kamar ɗan da ya fito daga cikinta. To amma kuma neman matan da aka ce yana yi tun bai san kansa ba har girmansa. Har ita Sa'adatin ma ta shaida hakan da bakinta. Shin Sa'ada ta cancanci haɗa rayuwa da wayayyen mutum irin Yarima? Ina Sa'adanta ina kishi da Aisha Sultana? Da haka Fulani ta rasa amsar da za ta bai wa mijinta mai Askira. Sai binsa kawai take yi da ido. A zatanta makuwa ta a cikin baccinta, amma da ya girgiza kafaɗinta ya sake maimaitawa, sai ta tabbatar wa kanta mai Askira yana nufin abin da yake faɗa ne. Kin amince ko Bilkisu? Hankalina ba zai ƙara kwanciya ba tare da na tabbatar da sunna tsakanin Sagir da Sa'adatu ba. Jikina na bani ita ce za ta zama maganin dukkan matsalolinsa, dan ban taɓa yin mafarkin da bai zama gaskiya ba. Nan ya kwashe labarin mafarkin da ya faɗa mata. Fulani Bilkisu ta rasa abin da za ta ce tsayin lokaci. A gefe ɗaya kuma tana tariyo tarin alkhairan sarki Yusuf ga Sa'ade tun zuwanta Askira. Anya ba za ta manta da komai wata bisa da addu'a ta zama mai rama alkhairi da alkhairi? Ta limshe idanuwanta cikin na Askira, wanda ke tabbatar masa da ta karɓi alfarmarsa. Ba ta da abin cewa, ita da Sa'adatin duka abin ikonsa ne, sai abin da ya hukunta a gare su. Ko da ta koma ɗakin ta washe gari bata ce da Sa'adatu komai ba, cikin damuwa da zulumi kawai take. Saboda Askirama ya ce kafin su koma hutunan da suka zo, sai da igiya aure a tsakaninsu. Sa'ada ta lura da wunin ranar gabaki ɗaya Fulani ta zama wata irin su kuku. Ba ta abincin wannan wunin ma bata ci shi ba, gashi kuma ta ce ba azumi take yi ba. Ta lura tun da ta dawo daga tarakan mai gidanta take cikin wannan halin. To ko ita da mai Askira ne suka samu saɓani. Sai dai hakan mawuyacin abu ne, dan bata taɓa ganin ma'aurata masu fahimtar juna kamar su ba. Sai ita ma ta shiga damuwa. Damuwar uwarka ita na nufin taka damuwar. Damuwar Fulani shine bata san ta ina za ta fara yi wa Sa'ada zancen aure ba. Yarinyar ta yi kankanta da yawa, gashi bata san komai ba. Auren ma kuma wai da Yarima Sagir, wanda ta riga ta gama sanin sirrin shi da matarsa, ta kuma dauke su a matsayin mariganta. Sama da komai ma bata taba tunanin yi wa Sa'ada aure nan kusa ba. Ta so sai ta gama karatunta. To kana naka ne Allah na nasa, kuma nasan shine gaskiya. Sa'ada sai zariya take tsakanin ɗakinta da na Fulani, duk ta shiga damuwa. Yawo take tsakanin ɗakunan tana jiran ko Fulani za ta kira ta ce mata ta zo ta ji damuwarta. Sai dai Fulani ko kallonta ta kasa yi. Ji take kamar ta yi mata ba daidai ba, ta kuma yi mata laifi da ta karba mata zancen aure ba da saninta ba. Ba jimawa jikinta ya ɗauɗumi da ta tuno me ake yi a gidan Yarima Sagir. Zina da shan giya. Ba ga matar ba ga mijin ba, kowanne shegen kansa ne. Ta ɗauki yarinya ta bata san komai ba ta kai musu. Matar ta sha giya ta rotsa mata kai, ko kuma mijin ya yoza na sai goga mata cuta. Amma kuma wane ne Yarima? Dan Askirama mafi soyuwa a gare shi. Askiraman da ya mai da Sa'adan mutum a lokacin da ita ta kasa karɓar ta. Wannan damuwa a take ta kwantar da Fulani Bilkisu. Amma sai ta miƙe tana rangaji ta sa a kofar ta mukulli, kada Sa'ada ko Fanna su zo su dame ta.
Ya Gumsu na tare da Askirama a washe gari, kasancewa ita ce da Turaka. Ita ce za ta wuni a tare da shi yau da baya fita fada. Da ranar Juma'a daga ya daga masallacin sallar Juma'a baya ƙara fita. Yana zama ne ya ribaci yammacin da ibada, musamman karatun suratul kafi da suratul mulku, Yasin da Waqi'a. Sannan ya karanta suratul Nuh kafa 41 a kowane yammacin Juma'a. Tana hada masa shayi a cikin kofi ya dube ta da murmushi. Gumsun Askira, uwar gidan mai Askira. Ina da wani kyakkyawan albishir dauke a bakin nan nawa. Ya Gumsu ta karkace ta gyara zama. Akan lallausar da dumar da mai martaba yake zaune. Sannan ta tattaro dukan hankalinta da nutsuwarta ta bashi. A zatanta albishir zai mata na tafiya su wata kasar su huta. Sai dai abin da mai Askira ya faɗa. Bata taba jin abin da ya girgiza zuciyarta da rayuwarta gabaki ɗaya irinsa ba. Ya jirkita mata kwanyarta, ya gusar da annurin fuskarta nan take, ya maye shi da wani mummunan bacin rai, wanda Askira ko wani mahaluki ba su taba gani akan fuskarta ba. Kwanaki 3 nan masu zuwa zan daura auren Yarima da Sa'adatu. Amma sai ta ga gara ta fara tambaye shi don ya tantance mata wace Sa'adatun yake nufi. Da haka ta haɗiye komai cikin lumana ta tambaye shi. Allah ya taimaki giwan Askira. Ko zan iya sanin wace ce Sa'adatun? Irku Sa'adatu wacce yake riƙo a gidansa ta wajen Fulani Bilkisu. A bai karasa ba sai ganin ya Gumsu ya tsaye a kansa. Idanuwanta a waje sai faman huci take. Yau da ba shine sarkin Askira ba, da ba shine uban ƴaƴanta ba. Furfura ko wannan himalin rawanin nasa ba zai hana ta kwashe shi da mari ba. Idan wasa kuke Allah ya taimake ku bari. Ba na son irin wannan wasan. Cikin mamaki Askira muke kallanta, bakinsa a buɗe. Ya ɗauka wannan karan farin ciki za ta yi da zaɓin da ya yi wa Yarima. Shi da take fushi da shi saboda ya auri mai jajayen kunnuwa mara addini. Ga wadda suka san asalinta, suka san addininta, suka ba ta tarbiyya cikin gidan, amma tana neman kawo masa zancen banza. Ni ne nake miki wasan? Za ki ga wasa kuwa ganin idanki. Miƙewa ya zai bar wajen ya Gumsu ta sha gabansa, idanuwanta kamar an gumbuɗa musu barkono. Allah ya taimake ka, ashe kuwa zaka bani takardar sakina. Kafin ranar da za a ɗaura wa ɗana aure da tsintacciyar magen da har yau ba mu san asalinta ba, da ita da ta fito daga hannun maƙiyata, don su haɗa kai su cuce ni su ga bayana ni da zuri'ata a gidan nan. Na tabbatar ita ta kitsa maka wannan sharin, to insha Allahu akan ta zai ƙare. Ba dai Yarima ba, ba irin tsiya irin talauci ba, irin da babu cikakken asali, da ni bai yadda ma ba gara ne su ba, sun fi kama da bararren daji. Mai Askira ya haɗiye tsananin ɓacin ransa bai nuna ba ko a fuskarsa. Babu wata mace da ta taɓe masa irin wannan tsaurin idan a rayuwarsa. Amma Gumsun Askira za ta ci albarka da yawa, albarkar 'ya'yanta, albarkar kasancewa ta uwar 'ya'yansa, albarkacin kasancewa ta uwa ga duk wani mahaluki da ke cikin Askira. Kawai sai ya zagaye ta zai wuce. Bai taɓa sa insa da kowa ba, tsakaninsa da kowa da ke ƙarƙashinsa biyayya ne, ana so ko ba a so. Shi yasa ba ƙaramin yaƙi da zuciyarsa ba yau akan ya Gumsu, saboda babu saki a tarihin masarautarsu, babu kuma ƙasƙanci ga uwar iyali. Ya Gumsu bata da dara ba ta sake janyo alkyabbarsa. Wallahi sai ka bani amsar inda kuka samu yarinyar nan. Ba tun yau ba na san wata rana sai ta zame min jidali. Na san sai an kakaba wa ƴaƴana. Yadda naga uwarta ta ci buri a kanta. Dama dalilin kawo ta gidan nan kenan don ta samu ta aure dan sarki. Kamar yadda ita ma ta samu tsuntsu daga sama gashashe. To ai ba ni kadai na haifin maza ba. Da haka idan har ina da haƙi akan Yarima na haihuwa da kuma shayarwa, to ban yadda ba kuma ban amince ba. Mai Askira ya murmushi ya ce, sai ka ce dan naki wani dan arziki ne da ke ta famunta da haƙarƙari akan sa wai ke mai da. Dan da tun yana dan karamin sa ya san dadin zina. Girma da aure da martaba gidansa bata taba sawa ya daina ya kama kansa ba. Zarfa masa asiri da yar mutunci dan na taimaka masa ya kinsu. Shine kike wannan zubar da kimar. Gumsu ina jiye miki ranar jin kunyarki. Ranar da duniya za ta san dan da kike tunkaho da shi har yanzu bai daina zina ba. Matarsa na shan giya. Rayuwa suke kamar ta dabbobi. Daga shi har ita musuluncin nasu duka ba maraba. Gara ita nata babu tushe. Amma wanda bai ji tsoron Allah kuma girman aure ya sa ya daina yin zina ba, ai ba abin aitutiya da shi bane a matsayin da. A da na sa kwanaki 3 auren Yarimar Sa'adatu, da in samu in yi gayyata, to na fasa yanzu. Ni da Waziri za mu daura auren a yau Juma'a bayan an sako daga masallaci. Da in nuna miki ni nake da iko da ku, daga ke haɗin naki. Gara ke na baki haƙƙin uwa na sanan miki, shi kuwa sai dai ya ji labari. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Fada da bai ya fita ba yau nan ya nufa. Waziri sai gani ya mai martaba yana shigowa fada ransa a ɓace. Shi kaɗai yake iya gane fashin mai Askira. Kyawun fuskarsa da kamalas kan ɓoye fashinsa a yawan lokuta. Yana zama fadawa suka kira da suka ba su gudi. Don sun lura ya shigo fada ne kawai saboda wazirinsa Ibrahim. Ka faɗa wa duk wasu mahukunta akwai ɗaurin auren Yarima bayan sakowa daga masallaci yau. Waziri ya kabbara a fili. Dan ya daɗe yana jiran ranar da Askirama zai zo masa da zancen ƙarin auren Yarima. Yana da wasu daga cikin labaran halin da rayuwar auren Yariman take ciki daga bakin Awaisu. Hatta zancen cire mahaifa da Aisha Sultana ta yi labari ya same shi. Bai gaya wa mai Askira ba ne, don ya san idan rashin jikoki ya ishe shi da kanshi zai magantu. Amma Allah ya taimake ka, baka ganin gara a haɗa masa mata 3 a wanke sa rana ɗaya a kai masa? Hakan taimako ne babba a gare shi, a bisa nazari na halin da yake ciki.
kamar guda ɗaya ta masa kaɗan. Askira mai murmushi ya dubi Waziri Ibrahim. Wannan ɗaya ce tamkar da 10, kuma ita ce maganin matsalolin Yarima insha Allahu. Tun farko ita na soya aura ya kawo min zancen waccan baturiyar. Idan har ta fito daga cikin Bilkisu, ina tabbatar maka kamar Bilkisu ce. Da a ce Bilkisu na fara aure a rayuwata, to babu macen da zan ƙara aure. Waziri Ibrahim bai san da ya dariya ba. Yau Askira mai ya saki layi saboda soyayya Fulani Bilkisu. Ya manta ko da wa yake magana. A take ya ɗau waya ya fara aiwatar da umarnin sarki. Kafin karfe 2 na rana, duk wani wanda ya kwana ya tashi a garin Askira, mace ko namiji, ya samu gayyatar ɗaurin auren Yarima Sagir da Sa'adatu, banda Sa'adan da uwarta da suke can kula a ɗaki. Kowace kuma a ɗakin zuciyarta babu daɗi. Ita Sa'adan halin da ta ga Fulani na ciki ne ya hana ta kwanciyar hankali. Tun jiya ta shige ɗaki ta rufe kanta bata ƙara fitowa ba. Sannan daga ita Fanna da Zara ta ce ba ta buƙatar ganin kowa. Abinci ma ta ce ba ta buƙata. Tana da kek da fruit a fridge ɗinta. Duk tunanin Sa'ada ya fi bata matsala suka samu tsakaninta da Askirama. Wajajen karfe 1 Fanna ta shigo ta samu Sa'ada da ke kwance a gadonta tun safe. Waya take da Sa'id, yana gaya mata yadda garin Abuja ya masa babu daɗi saboda rashin ta. Maimakon ta yi dadiya ta bashi amsa cikin raha kamar yadda suka saba, sai ta ce da shi, Sa'id, ina cikin damuwa. Mama na ta shige ɗaki ta kulle tun jiya. Ta ce kada wani daga cikin mu ya je inda take. Sa'id ya ce, manya kan yi irin wannan lokutan da suke so su keɓe don su yi wani tunani ko neman mafita kan wani muhimmin al'amari da ya shafe su. So kake da mutum da kin san lafiyar ta kalau. Ita da kanta in ta samu sauƙin al'amuranta za ta neme ku. Fanna da ta shigo ta ce da ita, ranki ya daɗe. Sa'ada ta cire wayar daga kunnenta ta dubi Fanna. Fanna ta ce, lokacin sallah yayi, ga kuma abincinki. Sa'ada ta yamutsa fuska ta ce, mai da abincin nan. Me yasa ba za ki ci ba? Cewar Fanna. Uwa ta ki ci, yar matan safa ta ki cin komai, duk sun sa ta a damuwa. Lokacin ya daidai da bugawar daƙiƙar agogon karfe 2:30 na rana. Ya kuma tafi da bugun zuciyar Sa'ada ba tare da ta sani ba. Ta zama ƙarƙashin igiyoyin Yarima Sagir har guda 3. An ɗaura auren Yarima Sagir Yusuf Askira da Sa'adatu Hashim Askira akan sadaki lakadan ba ajalan ba. Abin da Fanna ta ji kenan da ta sako kafarta a kicin don dawo da kayan abincin da Sa'ada ta kici. Amma bata yi da tasu Sa'adan bace, don wani abu makamancin wannan bai taba zuwa mata a rai ba. Yarima mijin Baturiya wace ce za ta yi gigin shiga gidansa? Ai sai mai tsautsayi. Matar da aka ce har kwalba take dagawa. Da haka ta tausaya wa koma wace ce wannan Sa'adatin da aka aura wa Yarima. Dan Daula za ta sha Daula, za kuma ta shige ta. Amma tabbas za ta haɗu da gamanta. Abin da Fanna take faɗa a ranta kenan, tana ci gaba da ayyukanta a kicin ɗin. Yarima yana ɗakin Awaisu na gidan Waziri a wannan lokacin. Shi ma Awaisun ya zo sakamakon kiran gaggawan da Waziri ya masa. Ya kuma gaya masa ko me kenan. Amma ya ce kada ya bari Yarima ya sani har sai an gama ɗaurin auren. Mai martaba zai gaya masa da kansa. Awaisu kamar zai suma dan daɗi da farin ciki. Jin wadda aka zaɓa wa Yarima. Akwai lokutan da zai iya tunawa Yariman ya taɓa yi masa maganar Sa'ade. Ya ce ta iya girki, sannan ga ta da hankali. Daga wannan bai ƙara ce masa komai akan ta ba. Ya tabbata ko da baya santa, to zai karɓe ta tunda har yana yabanta. Sannan uwarta mutuniyarsa ce. Ba zai baɗa mata ƙasa ido ya ce baya san yadda ta fito daga hannunta ba. Yarinya kawai yake tausayawa zama da Sultana, amma zai nemi Yarima ya raba musu gida don a zauna lafiya. Shi dai Yarima ya ga Awaisu sai shiri yake cikin farasar da Excelsior. Yana yi yana bin waka a rediyo da alama yana cikin nishaɗi. Jiyowa yana ɓalla maɓallar rigar sai ya ce da Yarima, Asiya tana jira na a cikin gida, da haka na sallame ka. Kuma ina da ɗaurin aure a fara idan na gama da ita. Yarima ya kuli da wannan kora da Awaisu ya yi masa, ya ce da shi, ni kake kora? Ɗaurin auren waye? Allah ya taimaki Yarima, wane ni in kore ku? Amma dan Allah ka ƙara gaba ko in ban mukullin ɗakin. In ya so in ka gama hirar ka rufe. Ina da ɗaurin aure muhimmi. Daga haka ya sa hularsa da takalmi ya fesa turare. Ya dubi Yarima yana murmushin ganin kallon takaicin da yake masa. Dariya ya yi a ransa kuma ya ce, ka kuma zama namiji malam. A da muna maza ne tunda mai jan kunne kake aure. Yanzu ne zaka san kayi aure da matan usuri da suka amsa sunan su mata. Ya fice shi ya bashi kwance akan gadon baki sake. Yana mamakin Awaisu ne wai yayi masa wannan wulakancin. Daurin auren da zai je ya fi shi Sagir muhimmanci. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya anan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.